Wannan koyarwa ce akan yadda za ka kalli wannan fim ɗin akan YouTube. Kamar yadda kake gani, wannan fim ɗin ba za ka same shi akan YouTube ba. So idan kana so ka kalle shi shine ka duba kasan wannan fim ɗin inda bayanan bidiyon suke nan, shi za ka danna. Idan ka danna za ka ga ya buɗo ma wannan shafin kamar haka a kasan bidiyon kenan. Sai ka duba a nan a adireshi na farko za ka ga sunan fim ɗin a ƙarshen wannan adireshi na farko. Ka gani a ƙarshe ga sunan fim ɗin. Sannan a ƙasa za ka ga an rubuta password 1212. Wannan password ɗin 1212 shi za ka riƙe. Idan ka danna wannan adireshin na farko sai ya tambaye ka ka sa wannan password ɗin. Wani kuma lokacin idan baka ga password ɗin a nan ba, sai ka kalli minti ɗayan farko na wannan fim ɗin. A nan za ka kalli inda muka rubuta wannan password ɗin da zai baka damar shiga wannan adireshin na farko. So idan so kake ka kalli wannan fim ɗin sai ka danna a gurguje. Idan so kake ka kalli wannan fim ɗin sai ka buɗe bayanan bidiyon. Ka gani sai ka danna. In ka danna za ka ga ya buɗo ma haka. Sai ka danna wannan adireshi na farko, sannan ka riƙe wannan password ɗin 1212 ko kuma ka rubuta shi a takarda kafin ka shiga wannan adireshin na farko. Sai ka danna. So idan ka danna, idan akwai inda kake yin browsing a wayarka, idan kana da browser da yawa a wayarka za su fito a nan. So sai ka zaɓi wacce kake so ka buɗe adireshin da ita. Bayan ka danna sai ka ɗan jira kaɗan, za ka ga ya buɗo ma inda za ka kalli fim ɗin. To ka ga ya buɗo ma wannan shafin da nake gaya ma, inda zai tambaye ka ka rubuta wannan password ɗin da muka sa a ƙasan adireshin, ko kuma ka kalli minti ɗayan farko na fim ɗin da muka ɗora a YouTube domin kallon shi wannan password ɗin da za ka rubuta a nan. So ka gani idan ma baka gane shi ba za ka iya dawowa baya. Gashi na rubuta shi a nan kamar yadda na ce mutum zai iya rubutawa a takarda ko a wayarsa. 1212 shine password ɗin. Ka gani? So 1212 shine nan password ɗin. So idan so kake ka kalla sai ka danna wannan alamar inda suka sa password ɗin sai ka rubuta 1212. Ka gani? In ka danna sai ka danna enter. To kaga bayan ka danna enter za ka ga ya buɗe ma shafin da za ka kalle shi. Ka gani ya buɗe ma hoto za ka fara gani a farko, sannan a ƙasan hoton kaga ga sunan fim ɗin. Idan so kake kai download ɗin application na Arewa Nishaɗi za ka yi danna nan. Idan so kake ka shiga WhatsApp group shi ma za ka danna nan. So mu so muke mu kalli fim ɗin, don haka sai mu danna sunan fim ɗin. To ka gani bayan ka buɗe sunan fim, bayan ka danna sunan fim ɗin ya buɗo ma inda za ka kalle shi a cikin sauƙi. Sai ka ɗan jira ya buɗo ma, ya danganta da saurin network ɗin inda kake. So ka gani wannan koyarwa ce a takaice akan yadda za ka kalli wannan fim ɗin da kuma wasu fina-finan fassarar Hausan wanda ba za ka taɓa samun su akan YouTube ba, amma ga shi ka ga na nuna ma yadda za ka kalle shi idan muka ɗora a YouTube. A gurguje ka duba dai ƙasan bayanan bidiyon da muka sa a YouTube za ka ga adireshi na farko, ko kuma za ka ga adireshi na farko, ko kuma za ka ga inda aka sa sunan fim ɗin, shi za ka danna. So sai an jima. Sannan akwai sabon tsari na WhatsApp group da aka buɗe, wanda mutum zai biya kuɗi a dukkanin wata a duk inda yake a faɗin duniya. In ka biya kuɗi za a ɗauki lambar ka, za a sata a WhatsApp group, ta inda za ka dinga samun sababbin fina-finai fassarar Hausa wanda ba za ka same su a YouTube ba. So za ka iya yi mana magana a lambar wayar mu kamar haka. Idan kana ƙasar waje za ka sa +234 8105 93 25 36. Idan kuma a Najeriya kake za ka sa 081 05 93 25 36. So za ka iya mana waya ko kuma kai mana magana ta WhatsApp domin yi ma cikakken bayani kan yadda za ka biya kuɗin da za a saka a wannan WhatsApp group ɗin kamar yadda kake gani.
mutane da yawa sukan samu sababbin fina-finai a cikin sauki a wannan tsarin ba tare da ya ba su wahala ba. Kada ka manta kai mana magana a lambar mu, ga lambar nan kamar haka. In a cikin ma shafin arewa nishadi ka gani zaka iya danna ta, za ta buɗo ba, ga ta nan kamar haka +234 8105 93 25